ya wuce a wajena. Ka san da ya nake yin bacci kullum a ce wai dan uwanka musulmi makacin mutunci ya ci zarafin kai ya da tsiraicinka a duniya kowa ya gani a matsayin ka na ya mace ba ka ce wai mutum wai ya yafe. Ban ce ita ta kuma mafiya yawan wayanda suka ci mutunci na musulmai ne kuma 'ya'ya mata. Wannan ita ce Babiana sarauniyar update wadda aka yada bidiyon ta kamar gyada a shafukan sada zumunta, har akwai waɗanda suke amsar kuɗaɗe suke tura bidiyon tsiraicin Babiana. Na tabbata cewa da waɗanda suka tura bidiyon da waɗanda suka biya kuɗi aka tura musu bidiyon da kuma waɗanda suka kalli bidiyon ba tare da sun tura kuɗi ba, a cikin kaso 100 kaso 60 sun manta da an yi hakan idan ba ambata sunanta aka yi ba ko kuma aka ambaci maganar tsiraici musamman ma na 'yan TikTok. Da yawa an manta, amma ita bata manta ba kuma ta bayyana cewa tun da aka yi wannan al'amarin an ɗauka abin ya wuce, amma ita tun daga lokacin kawo yanzu ba ta iya bacci ba tare da ta sha maganin bacci ba. Zan saka muku bidiyon complete ɗin maganar da ta ƙara tasowa dangane da wannan bidiyo da ta wallafa akan bidiyon tsiraicinta da aka saka. Tabbas da yawa mutanen da suka kalli bidiyon suka kuma bayyana ra'ayinsu a comment section ɗinta sun tausaya mata matuƙa, kuma na san da yawan ku kuma idan kuka kalli wannan bidiyo za ku tausaya mata. Wannan abu dai ƙaddara ce, kuma Allah subhanahu wata'ala shi yake ƙadartowa kowane bawansa abin da zai faru da shi. Idan ka ga mutum ya yi kuɗi ƙaddararsa ce, in ka ga shi a talaka ƙaddararsa ce, in rashin lafiya ta same shi ƙaddara ce daga Ubangiji, sannan kuma idan wani abu mara kyau ya faru da shi ƙaddararsa ce wacce Allah ya ƙadarta sai ta faru da shi, kuma babu mai iya canza wannan ƙaddarar. Shi yasa Allah ya ce da mu idan ka yi imani da shi dole ka yadda da ƙaddararsa mai kyau ko mara kyau. Duk wanda wani ƙaddara ta same shi bai imani da daga Allah take ba, to imanin shi yana rawa. Amma dai mu kalli wannan bidiyo nata. G-Fresh, na ji maganar da ka faɗa. A tunaninka abin nan da ya same ni, trauma ɗin nan da I went through, a tunaninka har ya wuce a wajena. Ka san da ya nake yin bacci kullum a ce wai dan uwanka musulmi shine zai maka cin mutunci ya ci zarafin kai ya da tsiraicinka a duniya kowa ya gani a matsayin ka na ya mace ba ka ce wai mutum wai ya yafe. Ban ce ita ta yada ba, amma tana da hannu a ciki, kuma mafiya yawan wayanda suka ci mutunci na musulmai ne kuma 'ya'ya mata. A tunaninka ka bar ma mutum ya ji da trauma ɗin da ya goyi through daga ƙuruciyarsa. Ka san labari na ko ka san rayuwata, amma kawai mutum zai zo ya maka cin mutunci. Ka san ya nake rufe idona na yi bacci. G-Fresh, sai na sha maganin bacci kafin nake yin bacci. An cuce ni amma na bawa Allah komai. Ina fitowa in yi dariya da ku, amma ba ku san me yake damuna a cikin raina ba. Da ɗan garuwa da kowane irin mutum, aljani, waye duk an gama yaɗa tsiraicinka, kowa ya gama gani. Kuma abin da yake min ciwo me na musaka a rayuwata magana ce ta fatar baki. Me yasa ba za ka rama ba? Na zage ka sai ka rama, amma sai ka ci mutunci na, ka ci zarafi na haraka. Kuma wai ka ce wai ka isa da mu, wai mu zo mu yafe. Wannan shari'ar Allah ne kai zai iya yin ta. Allah da ka gani baya bacci
kuma ya san karatun kurma, kuma ya san ko ban fito na yi magana ba abin nan yana damuna sosai a jikin rai.